Dandora Musical Studios ke gabatar da KAMSHIN NASARA dauke da dadadan waƙoƙin Hausa masu gamsar da kunnuwa da zukatan masoya yes oh yeah gishikin rayuwa ne nasara tana ga mai hakuri ne in kai ni ma gare ni ka kai soyayya haɗi na Allah ne na ce a bar ni sai da kai daga fasihin mawaki bigin so Wait.